To bari ka ji malam, yaron nan ya zo min da matsala babba. Alhaji, wace irin matsala ce Ahmed ya zo ma da ita wannan? Yanzu Ahmad kamar ni zai zo min da magana aure. Wani irin magana ce wannan? Wani irin kuma aure? Shi Ahmed da hankalin shi amma har zai tsaya wani aure ba zai wuce karatu ba. Ya riga ya san yadda rayuwa take. Yanzu shahararren kamfanin nan mai suna Gariya Film Production shine yake dauke da shirin kawo muku wannan fim din. Fim ne wanda aka tsaya aka tsabtace aka tsarkake domin a kawo muku shi ku ji dadin sa. Dama kai baka da sana'a? Haka ake yin aure ba sana'a to wallahi ba za ta taba sabuwa ba bindiga a ruwa kin abinci. Gaskiya na saka babban kuskure da ido na ya rufe da kaunar ka wallahi. Auren tsara. Labari da tsarawa Yahuza Musa Says. Ɗaukar nauyi Saifullahi Badamasi. Ba da umarni Yahuza Musa Says. Auren tsara. Matakin da zaki dauka ki je ki dauka, ba za a tashi ba kuma bacci yanzu na fara ba. Man abba akwai wata yarinya da muke magana da ita dai alamun dai akwai soyayya tsakanina da ita sosai kuma muke magana aure a tare da ita. Ke baki da hankali ko? Ke sai kin kashe mana uban namu? An za aikin gobe. A rasa wanda za a kawo sai yaro. Wannan yaron guda nawa yake? Aikin banza aikin wabi saboda an ɗauke mu sakarkaru? Haka ake rayuwa. Wallahi baka isa ba, babu wanda ya isa ya hana ni in aure shi. Saurayi na ne kuma ina son shi, in ka isa ka hana. Wai kai din nawa kake jibe ka dan muna uwa ɗaya uba ɗaya, to wallahi baka isa ba. Sai na aure shi ko shi baban ku ke isa ya hana in aure shi. Haka kika ce ko? Na faɗa. Haka kika ce ko? Na faɗa. Za ki gani. Kai wannan magana shashanci ce. Kai kamar ka harka ce mun za ka yi aure. Aisha. Na'am. Zo. Aisha, yanzu kamar wannan yaron shi kika je kin kawo wanda zaki aura? Bari in gaya miki wannan yaron kin ma girme shi. Dan gidan Malam Musa ne fa. Wannan yaron guda nawa yake? Kin girme shi ne sama ba kusa ba. Ki kawo shi shi zaki aura? Canza tunani. Ba tunani bane wannan. Auren tsara. Ba za ka aure ta ba, dan ka tashi kai ka bani wuri. Assalamu alaikum. Lafiya lau Ahmed. Alhamdulillah Ahmed. Saboda haka kada in sake gani, kada in sake ji. An ce kuna tarayya da wannan yara. Ki fita sha'anin shi, shi ma ya fita sha'anin ki. Na je na yi mai albishir bisa irin nasarorin da ka samu a makaranta da kuma yadda kake da kokari. Kana ɗaya daga cikin ɗaliban da ake alfahari da su a wannan jiha tamu. Auren tsara. Yana nan tafi.
assalamu alaikum oga. Na yi haƙarar wallahi. Mana cikin daji. Na ce oga to ya aka yaran nan fasara ta complete wallahi. A ce ba shiru ba ka ka turo kuɗi yanzu haka abincin masu rai su dan shiga dauke su fita. Gaskiya kun kira kamar muri wa oga ya kamata da yadda za ki Allah sun bai. Oke, ba mu damuwa. Ba damuwa ko bai kenan sai mun yi wa insha Allah. Na gode insha Allah. Ina oga? Waye Mustapha? Ya me yake ba ina oga? Ina oga? Oga yana cikin daji. Ina oga? Kai ya kai me ke faruwa? Oga, yarinya nan ce ta gudu. What? Ta gudu. Ye? Zaka ce ka fita da gudu? Kana aiki me? Me ka tsari ka fita gudu? Ka san irin lokutan da muka tsaida muna kokarin muka cewa wannan burin ya ci. Ka zo kaure da ta kana aiki me? Wallahi oga ka san wahalar nan ta yi yawa. Kwana biyu ban ci komai ba ko ruwan sha ba na samu. Kawai ka san bacci shege ne ya dauke ni. Lokacin da ya dauke ni ina farkawa sai na gabata. Bacci. Gaskiya oga yarinyar nan ta yi nisa. Duk yawan girman dajin nan na kewaya bakin iya inda zan kewaya ban ganta ba. Haka ne maganar ka aka saki. Amma gaskiyar bayan ya kamata duk yanda za a yi. Ko talin kaka ne dole a dawo da yarinyar nan. Saboda haka yanzu ya zama dole mu karkasu. Kai satanan kuma bayan da kowa nan kai wuce nan jika kai kuma kai ma jika. Ya zama dole a kawo yayin nan ko ta wani hali ne. Wanda ai shashanci ne. Hello oga. Wallahi oga an samu matsala dan yanzu haka wallahi yarin nan ta gudu. Kana aikin me za ka mun cewa yarinya ta bace wannan wace irin shashashin magana ce. Dan haka abin da ke so da kai duk yadda za a yi kokari na kuka kun samu wannan yari. In ba haka baka tabbata ranka zai ba. Oga kai zabi amma wallahi yarin nan ta ki samuwa. Ba mu san ina ma za mu shiga mu ganta ba. Kawai yadda ai hakuri aikin gama da ya riga da ya gama.
can na ji karar ki ina can na ji karar ba ya rike nan bace ba kuwa wai ku duk kun ji ma kenan kuma ni ma yana daga can kasa nake jin karanta amma kaga kewayen nan wajen a nan wajen ba za a rasa ta nan wajen a nan kewayen nan wajen ta haka mu haka wannan yarinya yanzu kamar wannan karama yarinya mai yi wannan mutane haka suka doka suke shi karama ga kuma da kama kai amma dai wannan yarinya ta tashi ko me kenan na ci bara in tashi shiga da nemo abinci yarinya saboda ke muke da saboda haka yarinya kashe ki zani ke ya kai wane ne kai ina ka samu ke dakta ya kashe ni za da suwaye za su kashe suwaye wanda suka kawo ni nan ki kwantar da hankalinki ba za su kashe ki ba waɗannan mutanen da suke binki me kike musu su kawo ki nan ba abin da ne musu kaya sun sato ni ne daga makaranta ya sunanki Fatima kada ki damu yanzu zan taimaka miki yanzu tunda dai na san yanzu kina cikin mako to bara in shiga dajin nan in je in nemo miki abinci ki koma nan ki kwanta sai in nemo miki abinci wai ina yarinya nan take ina ta shige Fatima kai Allah saba mu ganin suka dauke ta ba ai in dai su ne
na ɗauki alƙawarin ba zan batta ba sai na je na kwato ta a hannunsu lallai bari in je. Fatima! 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 Ina kika shige? Fatima! Ina kika shige? Ina kika shige zauna? Ina kika je ina ta neman ki? Barayi ne suka biyo ni. Suna ina? Da suka biyo ki? Ina suka yi? Suna nan baya cikin wannan dajin. Suna nan baya. To yanzu zo mu tafi. Ki kwantar da hankalinki. Tashi mu tafi. Karki da Fatima, ki zauna nan, ki huta, kwanta. Insha Allah, wa'annan mutanen zan ga bayan su. In Allah da in ina ganin su, ba zan bar su ba sai na kashe su. Ki kwanta nan ki huta. Ran kai dai, ga mu mun iso cikin dajin. Ok, to kun shigo dajin? Ga to ku biyo ku hawo sama, ku zo za ku iske wasu 'yan bishiyoyi. Daidai wajen bishiyoyin za ku ga wasu dutsuka guda biyu. In kuka zo jan kuna iya ƙara kirana. Ok, to ba matsala. Gaskiya, Alhaji. Mutane akwai marasa imani sun wahalar da mu suke mu da dukiya mu amma mutanen suna azabtar da mu kai wannan mutane Allah ya tona masa asiri Allah ya tona masa asiri ba imani a ransu ba dan ina son yarinyar nan ban iya kawo kudin nan wallahi ina son ta ne mu ce ya zami amma ina tunanin ne he mu ƙara kiran shi Ok, kun ƙara so gurin? To ku duba za ku ga wani rami na nan dan cikin wani kwarkwari. Sai ku aje, a yana kallon ku dama. Ku sa ciki. To shikenan mun ga wurin. To yarinyar kuma fa. Ina za mu ganta? Insha Allah za ka muku yarinya. Babu damuwa. Gada ta biya. Na tunanin sun kawo kudin nan. Na bari dai duba tukun nan gani. Wallahi kudin da sun kawo sabos. Ba matsala. Ai ka ga na biya na cika umarnin oga. Ni ma ka ga na sai yana da kaso mai tsoka insha Allah. Bari na haure sama bari koma sama. Yawo insha Allah. kira abokan aiki nan jiya zan yi da su. Alo, assalamu alaikum. Ka lala da ka mutumin da ya kawo tsoron kudi yanzu haka ina tare da jaka kudin a yanzu haka. Yare nan kawai in ba ku ganta ba, ku baro da hajin nan ku zo kawai musulale mu wuce gida. Saboda burin maji haji sallah, saboda kudi yanzu haka sun samu. Ku zo kawai ai kasa yi a ba kowa hakin shi. Ina fata kun fahimta. To shikenan ku same ni ina nan ina jiran ku insha Allah. Haka za.
kai baushi ba mu yarinyar nan. Kai dakata. Wai kai ya kake nufi da mu ne? Baushe, dala ba mu yarinyar nan nace. Kai azzalumai, yarinyar nan ba zan ba ku ita ba. Na yi alƙawarin sai na kai ta wajen mahaifinta. Wai waye ne ma turo ku? Kuke so ku zalunci yarinyar nan? Wai ni kace ga wannan magana? Kuna ji yana ga wannan magana ba za ku dau mataki akan shi ba? Ni shiga mun shi ne. Kalai kai. Ƙarya ne wannan ba na mutum ne na ce shiga mush ka shiga shi da wasan da hanzari mana ka yi ka kammala. Na gaya muku ba za ku iya da ni ba, kuma gaba ɗayan ku kowanne sai na gabayan shi inda kuka suke. Ƙarya ne wallahi ba za ka iya ba. Mugu shigan mun shi na ce da hanzari. Ni zakin dawa. Ƙarya kake. Ni kura uwar gayya. Ni ƙauna. Ka zo mu buga. Ƙarya kake yi. Wallahi ƙarya kake. Waye turo ku? Kar ka kashe da zan gaya maku. Zan gaya ma ne. Waye to waye? Zan gaya ma. Idan ba za ka faɗi min ba, zan cika ma wani zan gaya ma. Alhaji Haruna ne ya aiko ni ya tura mu. Zo nan ke Fatima. Zo nan. Kin san Alhaji? Ana mahaifina ne. Kina son ki ce min dadin ki ne? Shikenan Fatima. Yanzu tashi mu tai. Kai kadai ka rage ogan ka gudu. Za ku gani. Yanzu ki tashi mu je in kai ki wajen mahaifinki. Yarinyar nan har yanzu ba su kawo yarinyar nan ba kuma na kai musu kuɗin nan. Wani irin azzalimin mutane ne haka? A ɗauki dukiya a basu sun ce sai an basu kuɗi za su ba da yarinya. A ɗauki dukiya a basu kuma su. Na kai kuɗin nan miliyan 50 haka na je na kai. Amma ba su ba da yarinyar ba. Ban san abin kila ma sun kashe yarinyar nan fa yanzu. A'a ina da tabbacin ba su kashe yarinyar nan ba Alhaji. Ya za a yi ka san haka? Amma Alhaji ga wata shawara ta mai zai hana mu je mu sanar da hukumar 'yan sanda wataƙil za su iya bakin ƙoƙarin sun suna sake yarinya. To ba mu wannan ma shawara ce. Iya tunana shi ne kawai mafita. Shi ke. To Hajiya ya kika gani? Ko shawarar da Alhaji ya kawo ko sai mun je mun faɗi mu hukuma wannan hidima. Kawai ba wani 'yan sanda sun riga sun kashe mun Fatima kuma Allah zai bi mana haƙƙinmu. Ita kaɗai dama muka mallaka. Aba Hajiya, ya za a ki faɗa haka ina tabbacin Fatima tana raye. Ki bari mu je mu sanar da jami'an tsaro za su iya bakin ƙwararrun su da an saki Fatima. Ko dai da kai aka haɗa baki aka sace Fatima ka faɗa min gaskiya. Subhanallah. Hajiya wace irin magana ce? Haba Hajiya, ita za ki faɗa haka?
dama ai abin bai dame ka ba tun farkon batan Fatima ma abin bai dame ka ba ko ba da kai aka sace ta ba wallahi abin bai dame ka ba hajiya ba haka bane yasa ce ba ya za a yi ki faɗo haka ko wai ku ce ya wai ku kadai ne masu yaya ko akan ku kadai aka fara yaya na gaji wallahi ba zan iya ba da maganar nan hajiya ki shiru yanzu dai mu kowala mu Allah wannan al'amari gaba daya kawai abu sai a dinga yin son kai yanda take kauna yarinya na haka muke kauna Haruna rufe mun baki wallahi duk wani kuturin kilibibin da kai ake hada baki a dai yi mu gani nan ne gidan ku nan ne nan ne kai zo nan je ka nan gidan ka kira mun Alhaji kowa ya ce shi to shi kenan zo mu je Fatima yawa Alhaji Fatima ha wallahi Fatima na ga Fatima kai ne Fatima na ga Fatima ne na ga Fatima bismillah bismillah Hajiya ai ba kuka zaki ba wannan ai abu ne na daɗi tunda Allah ya dawo bayyana mana da Fatima ai shikenan Aba Allah dole in ga kuka wata nawa ban ga Fatima ba. To tunda Allah bayyana ta sai mu gode mu Allah. Tunda Allah bayyana ta sai mu gode mu Allah. Dole kukan daɗi nake. Ai sai mu gode mu Allah. To cikin kuwa ne baban Fatima? Ni ne malam. Ga Alhaji shi ne baban Fatima. Yawwa dama ina son mu magana. To ya aka yi? Yawwa dama na an so Fatima ne hannun waɗansu muggan mutane sun kama ta ne sun kai ta cikin wani daji ni kuma Allah ya sa mafarauci ne na tsince ta to da yake Allah kuɗi na kai masa fa to to ina ganin ai wannan jaka kuɗi ai wannan jikar da nake kuɗi na ne wa'anda nake musu ai kuɗin ce to a hannun su na kwato ta ai kuɗi na ne to a hannun su na kwato jaka kuɗin na an so Fatima dan da muke faɗa da su sosai nagode to dama da kai kuma wata magana da ita Fatima ta dama da muka yi da na an so ta hannun maganar na yi faɗa da su na danna wani zan soka mai wuta shi yake ce mu ai turo su aka yi wannan yarinyar sa su aka yi su ɗauke ta ba su bane da suka yi yin kansu ba sun ce wani Alhaji Haruna shine turo su ya zo su zo ƙaryaki Alhaji ba ni bane ƙaryaki ya za in sa a sace ƴata ce fa Alhaji ƙaryaki ba ni bane Alhaji ƙaryaki baba shi yasa aka kama ni Haruna ka ji tsoron Allah wallahi ka ji tsoron Allah Haruna dama buri yayi kama da mutum amma an ci amana wallahi an yi asara ƴan uwantaka to ne haka kaje yake ba abin da ba abin da zaka yi ƙaryaki ba ƙaryaki gashi ta faɗi da bakinta gashi Fatima ta faɗi ba abin da zaka yi mun ba abin da zaka yi mun yawa to ni zan koma ba matsala na gode na gode amma ashirin ba Allah Allah saka da alƙawari ba wani abu ka tafi da su na gode ka je da su kawai lafiya kake wani tsatsare ni da ido ka ji tsoron Allah Alhaji me ne ji tsoron Allah haba Alhaji ai abinda kai mun ba zan taɓa mantawa ka ji tsoron Allah Alhaji ya zama dole in gaya ma gaskiya ka ji tsoron Allah nake gaya ma ganin sa a sace Fatima tabbas ne za a sace ka ji ko tabbas ne sa Alhaji dalilin da yasa na sa aka sace Fatima ba wani dalili ba illa lokacin da yaron kai zo na ji ya lissafo anan makudan kuɗin wajen naira miliyan 800 lokacin ne hankali na ya tashi
kuma ina da wani buri wanda nake son cika shi a rayuwata kuma babu yanda za a yi zo ma da wannan burin ka cika mishi dan na san kai ne gata na a rayuwa komai kana min shi to shine na hada kai da wasu mutane sai aka sace ta amma sai dai kash Alhaji buri na bai cika ba inda gashi an sami yarinya kuma kuɗin da nake target din su naira miliyan 50 sun dawo gare ka har a gaba na ka sadaukar da su ga wannan mafaraucin Alhaji ina neman afuwa a gare ka ba matsala ka taimaka tashi ka taimaka ka yafe mu tashi ba ni baka Alhaji abin da nake ma baka gani ba ni baka kawai yawa Alhaji ba ni baka saboda ba abin da zaka nema guri na ban maka me ban ma ba ni baka Hello? Ya aka yi? To kiran me kake mun? Ba na ce kada ka ƙara kiran wayata ba? A da mun kawo ne ya ce mu je ƙauye mu same shi. Ka tafi kawai na taho, ka tafi na taho, ka je na taho. To shikenan ba da mata. Mun same ku lafiya, na shekar lafiya. Ya mama tana nan kawo. Ya kane na sa nan lafiya. Wai ke yanzu haka ake yi? Sai na sa a kira mun kai. Sai yanzu kuka ga damar zuwa? Ai hakuri kawo. Na saurari sakonka. Wallahi sun yi muka samu damar zuwa kawo. To wannan magana ba ta abin da mace. Kai Abdullahi, ka koma tabarma daga cikin gidan. Allah ku zan a shimfiɗa tabarma. Abdullahi ku cika zai. Bismillah. Kai kuma ka samu guri ka zauna. Haruna ya sharban da ganku tun lokacin da mahaifiyar ku ta rasu shekara 10 kenan tun da na je gari ai hakuri kawo wallahi matsaloli ne aka samu amma mu kanmu ba maso ba kawo to yanzu ina dan uwan naka mun yi waya da shi ya ce kar in jira shi saboda sabanin da muka samu shine ya ce in yi gaba shine na tawo amma shi ma na san Allah da yana nan zuwa kawo shikenan duk abin da kuke yi a gari shi ne na ji labari shi sanya na sa a kira ku ina jiran shi yana nan zuwa insha Allah. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Na'am. Kai ne tun da aika tun da sa a buga waya a kira ka sai ka ga damar zuwa? Ba ina da sanar mutane kasuwa jama'a da yawa shine na tan sallame su. Amma na ce ina kiran ka ai kamata ka tafi. Ai hakuri kawai ai hakuri. Dama ina jiran ku. Duk abin da ke faruwa na samu labari shi yasa na ce a kira mun ku. Dama duk abin da ke faruwa da kai da dan uwanka na ji labari a gari kuna wa da kane amma a ce ba ku zama lafiya shi yasa na sa aka kira mun ku. Gaskiya ne wannan kawai. Amma kawo ina tunanin ya gaya ma abin da ke faruwa tsakanin mu da shi. Ya faɗi min na san baka da laifi. Kuma yarinya da ake magana misali ba yarinya bace ba aka ce an ya sa an dauka kuma an gane ta kuma yayi ladama ya ce kai hakuri. Ko ya ce kai hakuri tunda ya bada hakuri ya kamata kai hakuri. Ko Allah ma ane mai laifi yayi hakuri balle mu dan adam. Gaskiya ne kawo ai ni abin da ya bata min rai duk abin da nake mai rigimar da zai kwaso in ne ban mai rigima nawa na kashe kes iri wanda na je na kashe wannan yaron ba irin kuɗin da ban kashe akan shi ba na rigimu amma ni zai zo ya ma wannan abin ishi ce fa to kawo ko me ya nema gudi na rasa ba abin da ban mai. Allah subhanahu wata'ala yana magana a cikin alkur'ani mai girma yana tare da mutum mai haƙuri. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana yana zaune da sahabbansa kin sai ce ya rasulullahi
me za mu yi matsira ranar gobe kiyama. Sai manzon Allah ya ce masa kada ku fushi. Suka ce sai me? Ya ce kada ku fushi, sai da ya faɗi haka sau 3. To saboda haka yin hushi ba abu bane mai kyau. Manzon Allah ya hane mu da yin hushi. Abin da nake so da ku daga yanzu abubuwan da rigima kokari ku sasanta kanku. Kada in ƙarji irin wannan. Ba komai kawo, ai tunda har kawo azantar da mu ka kawo mana aya da hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dole ne mu nadama akan wannan abu. Insha Allah kuma zan ci gaba da taimaka mai kamar yadda nake yi ko da yaushe. Ai dama abun ne ya bata min rai a matsayin ta na yashi, a ce ta shi za a haɗa kai a zalunce ta. Ba kuɗin da zan bada bane tunanina. Kuma in Allah ya yarda za mu ci gaba da ziyartar ka insha Allah kawo. Shikenan Allah ya maka albarka. Sayyidina Rasulullahi. Insha Allah ba zan ƙara ba. Ma kuskure ne nayi insha Allah na yi nadama. Allah ya maka ayi hakuri yaya ayi hakuri. Mun gode kawo, na gode sosai. Allah ya maka insha Allah. Allah ya sasanta. Shikenan kawo, mun gode. Insha Allah kawo, in Allah da mota ta ma na can. Za mu bakin rahi zan ce tare da shi za mu tafi insha Allah. Allah daga wannan kuma insha Allah. To kawo sai an to saka lafiya. Saka lafiya. To bari ka ji malam, yaron nan ya zo min da matsala babba. Alhaji, wace irin matsala ce Ahmad ya zo ma da ita wannan? Yanzu Ahmad kamar ni zai zo min da magana aure. Wani irin magana ce wannan? Wani irin kuma aure? Shi Ahmad da hankalin shi amma har zai tsaya wani aure ba zai wuce karatu ba. Ya riga ya san yadda rayuwa take. Yanzu shahararren kamfanin nan mai suna Gariya Film Production shine yake dauke da shirin kawo muku wannan fim din. Fim ne wanda aka tsaya aka tsabtace aka tsarkake domin a kawo muku shi ku ji dadin sa. Dama kai baka da sana'a? Haka ake yin aure ba sana'a to wallahi ba za ta taba sabuwa ba bindiga a ruwa abinci. Gaskiya na saka babban kuskure da ido na ya rufe da kaunar ka wallahi. Auren tsara. Labari da tsarawa Yahuza Musa Says. Ɗaukar nauyi Saifullahi Badamasi. Ba da umarni Yahuza Musa Says. Auren tsara. Matakin da zaki dauka ki je ki dauka, ba za a tashi ba kuma bacci yanzu na fara ba. Amma abba akwai wata yarinya da muke magana da ita dai, alamun dai akwai soyayya tsakanina da ita sosai, kuma muke magana aure a tare da ita. Ke baki da hankali ko? Ko ke sai kin kashe mana uban namu? An za aikin gobe. A rasa wanda za a kawo sai yaro. Wannan yaron guda nawa yake? Aikin banza aikin wabi saboda an ɗauke mu sakarkaru? Haka ake rayuwa. Wallahi baka isa ba, babu wanda ya isa ya hana ni in aure shi. Saurayi na ne kuma ina son shi, in ka isa ka hana. Wai kai din nawa kake? Jibe ka dan muna uwa ɗaya uba ɗaya, to wallahi baka isa ba. Sai na aure shi ko shi baban ku ke isa ya hana in aure shi. Haka kika ce ko? Na faɗa. Haka kika ce ko? Na faɗa. Za ki gani. Kai wannan magana shashanci ce. Kai kamar ka harka ce mun za ka yi aure. Aisha. Na'am. Zo. Aisha, yanzu kamar wannan yaron shi kika je ki kawo wanda zaki aura? Bari in gaya miki wannan yaron kin ma girme shi. Dan gidan Malam Musa ne fa. Wannan yaron guda nawa yake? Kin girme shi ne sama ba kusa ba. Ki kawo shi sai shi zaki aura? Kin zata. Ba tunani bane wannan. Auren tsara. Ba za ka aure ta ba, za ka tashi ka bani wuri. Assalamu alaikum. Lafiya lau Ahmed. Alhamdulillah Ahmed. Saboda haka kada in sake gani, kada in sake ji. An ce kuna tarayya da wannan yara. Ki fita sha'anin shi, shi ma ya fita sha'anin ki. na je na yi mai albishir bisa irin nasarorin da ka samu a makaranta da kuma yadda kake da kokari, kana ɗaya daga cikin ɗaliban da ake alfahari da su a wannan jiha tamu. Auren tsara yana nan tafi.